Sabo unguwa za ka kai ni. To za ka biya 100. Ba mu je. Allah cikin ɗan garba duniya taɓawa. Wayo jani ya aka yi ɗan garba. Wato kai ɗan a caɓa da kai da sababbin kuɗi. Ko mu ba mu samun sababbin kuɗin nan sai kai ka samu. Ɗan ina kuɗi. Aradun Allah bani da ko sisi. To ga ba za ka samu ko sisi ba a gun wannan shasha. Tashi kauce. Tashi. Malam me kake wani taɓo ni? Kana gani an mana kwace ka samu mu bar layin kuma kana wani zamu ran tsaya. Aradun Allah can dandana ka ba su. Shi zan koma mu je mu ansu. Kai in koma ina? Walla bani koma ko ina. Kai ma hukaci ne to ni ba zan je ba sai dai ka biya ni kuɗi na ka koma. To an sa. Wayar ki ya hana ki. Kai malam dan fashi. Wannan sababi kuɗin da naga dan a caba ya baka nake so ka dan tsammin. Da ina muna da aure watan gobe. Sai in manna ma amarya da ango. Kaga shege ya ma fi ɗayan maiko ina tunanin ma shanin shi ya siyar.